zan yi sake ba har ƙarshen rayuwata. Alƙawarin ki na rike yan mata, ba zan yi sake ba har ƙarshen rayuwata. La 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 la, soyayya ce. Son kiya min da garkuwa a cikin sashe na, duk sunan ki ne banda aiki sai zancen ki. Son ki ya kama ne amma ta banda sukuni. Kina zuciyata ba zan manta da ke ba. Farin cikin masoyi ka yi dace da farin masoyi wanda baya sa ka cikin kuncin rayuwa. Soyayya sama